namun kawai mutuwa ta kusa. To kai ka ce kai guda ne ko? Sun fada. Ah, wannan ya kuma fitowa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ga samu naka bayan yanzu. Allahu akbar. Allah kiyaye. Allah yasa kai aure ka samu magaji na alkhairi ko? To ya kuma musulmi. Lalla duk wanda ya shafa kansa ya ji gaburbura. To kun ji dai abinda wani malami ya ce mamin sha'aratin tabiyadu wanda za ta yi fari illa qalal li ukhtiha, sai ta ce wa dan uwanta da gashi, zai ce dan uwansa ko in mace ce gashi, in ka dauke ta gashanya ko gashi, tunda su a Laraba sha'aratin mace ce, sai ta ce ista'bi fakad karbal maut, ke yar uwa ta gashi yi tanadi, mutuwa ta zo. Mun gane? To wai san Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake cewa mun raya ku, wani sai ɗauka shekara 100 ko? Wato yake ci Imamu Qatada yake cewa Allah ya masa rahama, yace ila mun ku sani anna dulal umri hujjatu, Allah ya baka dogon rayuwa to hujja ce akan ka. Fa na'uzu billahi an wato nu'ira bi dulal umri, wato nu'ayyiru bi dulal umri, ai a zarge mu a cikin a dalilin tso dogon rayuwa, mu yi abinda wato Allah zai zarge mu, yace aw lam nu'amirkum ma yatazakkar fihi man yatazakkar, Allah ya zarge mu da wannan. Allah karka sa wato mu zamo wato wanda za su zamo an tuhume su. Mun gane? Sai shi kuma yace ni a guri na rayuwar da Allah zai haye tuhume ka, sai ce wa inna fihim la ibn samani ashar sana, wanda ya shekara 18 ne a guri na, Allah ya raya shi wanda Allah zai iya tuhumarsa. To kai shekara gana? 30. Hada tun kai ba kufa to kun ce ba duk sun haura 18 ne. Shi Abbas ina jin shekara ta nawa ne? Bai wuce 9 ba. To ka ce rabi kafin a zarge ka ko? To shi kuma Hassan Hassan al-Basri Allah kai masa rahama yace karkashin wannan aya, yace shi agunsa wanda ya kai shekara 40 shine Allah zai tuhuma. Wato shi kuma wani salaf shi ma sai yake cewa idza balaga ahadukum 40 sana, in ɗayan ku ya kai shekara 40 falyakuza hazarahu, to ya shiga taitayin sa min Allahi. Bu wanda ya kai shekara 40 ba shi ba gidan balamasi, ba shi ba sharholiya, amma in an buta Imam Qatada Allah ya mutsi ce 18. Mun gane? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma abin da yace, sai yace a azarallahu azza wa jalla ila imri'in, wato a azarallahu azza wa jalla ila imri'in akara umrahu hatta balaga 60 sana. Wannan Imam al-Bukhari ne ya fito da shi. Allah ya yanke hanzari ga duk mutumin da Allah ya jinkirta rayuwarsa ta kai shekara 60. Sannan ƴan uwa musulmi wajibi ne a kanmu, fa'idar wannan shi ne mu yi ƙoƙari mu yi tanadi domin mutuwarmu da kuma shiga kabarinmu da kuma tsayawa gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala don ainihin yi mana hisabi. Saboda haka ƴan uwa musulmi mu riƙe kunya da kyau, Allah ka ba mu ikon riƙe kunya mu zama masu kunya a cikin al'amuranmu. Wanda suka rasa kunya Allah ka taimake su ka da musu da kunya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.